Abun mamaki yau za a kori Umar Hashim daga ma'aikatar mai girma Mutawalli. To sai me? Kamar ya sai me, kai baka tsoron talauci ne? Ku ne kuke tsoron talauci. Kenan kai baka tsoron talauci ku. Ni ba na tsoron wani talauci. Dama Hajiya Sara ta ce kai da Hajiya Nafisa kuke so ku haɗa hannun jari ko da gaske ne? Ƙarya ne. Kamar ya ƙarya ne ba fa ƙarya ba. Ƙarya ne. Jibirin don Allah ne tambaye ka wai wannan magana ba da gaske ba. Wallahi abin da Karima ta faɗa gaskiya ne. Ƙarya ne. To in dai ba a kori Umar Hashim ba sai na sa sarki Alinahu ya kori Bosho daga ma'aikatar Kano. Hasbunallah. Insha Allah Bosho satin nan sai na sa an kore ka daga ma'aikatar Kano. Dama na fahimci kai munafiki ne. Kai ni yake cewa munafiki? Kai dai. To in dai baka ba zagi na ba sai na daina saka cikin interview comedy na. Yaro furara. Kuma idan an hankali ne sai na sa an daina sa Abala cikin bidiyon sa. Kai Abala ni zaka nuna wa tsageranci. Na rantse sai na faffasa ma kokan kan